Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ila Kwara. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kawan mu Afirka mu so juna. Ye, kaga wata rana da aka koɗa wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya ga ta yi ɗaurin minti, ta tsuke gaba ta tsuke baya. Kai wata ɗeka. Kai mi waru wai. Duk ƙasar ga faɗi mi wanda ya taɓe ka. Mi waru an kace. Kai dan na buɗe tukunyar shayi na tsula hutsari kai a ce na dikin. Shi na ka dai galgala ka yi tsalki. Eh? Wallahi sai na kuka. Ka yi tsalki ka galgala ka yi tsalki. Duk ƙasar ga na rance da billahi lazi babu ke takanka. Wallahi ta so mu take kwani mu kawai. Wallahi tashin hankali za a yi. Ina za mu yi. Ina ka hito. Ina ka biyo. Ta ina ne wani biyo ne. Ka zaɓa mana to nan za mu yi ko nan. To in mana zaɓi ka dwage nan na kaso ko nan na kaso talaka da maye zan na kwarai. Wani guri ne dai wani guri za ka gani da folwaya a wuri. Da folwaya akwai bola. Akwai bola. An gama na gane wajen to mu tsaye. Duk ƙasa ga wa'in sai ya taɓa mana. Yawan, broda. Yawwa da wutan da wutan. Lala, na mai shagon nan. Ni ne mai shagon. Ni ne mai shagon. Kai ne kai ci zali na ku? Ni ne nan. Kai ka baya kashi? Ni ne nan. A to lallai. Shi ne ci zali na. A to lallai kan bala'in nan. Kai karama mu. Rama ma ina. Kai kana ganin mutum kamar jarka mullan ina makama take ga ciki ne. Kai ba yana wai. Ni awanka. Ni. Yawa. Dan yaro da ni ka ta mana ta ga kawo ni ga wanga garsa in kato. Lalla na ga wannan shekai. Nawa ne shekarun ka ne ma? Nawa birthday ɗinka? Ni likitan ba da shekaru na. Ai, yawan na tuna. Dan garami ne. Dan karami amma kuma kai kiɗa ma kahiran kashi da gani ne kai ka san wanga akwai ƙarfi ga jiki. Na bugu ne. Kai kana ganin cikin mutum kamar randa. Dan Allah kamar adalci. Wallahi komi bai ma kai ni da ka ma sake nuna ka sani. Wallahi na ci mutuncin ka. To wallahi zan yi kuka. In ka iya ka koki hanjinka. Yanzu kai tsoro kake. Tsoro? Ai wanga da gani ne kai ka san abin tsoro na. Ka dibi huska ta. Dauko shi ya rage ni. Ya dake ka ne. A'a wallahi. Wallahi ya ce wansa ya ci uban ka. Ni ne? Kai ka ga mutum mai kamala da mutunci da kira ta kamala irin haka? Wallahi ya ce dan uwarka wallahi. Ya yose wayo kai. Allah ya isa tsakanin na da kai dan Sholi. Ka cuci rayuwa ta wallahi. Ka ci amana ta. Ni na san kala. Yalla bai ka dubi girma masallaci zaka ko? Kai, salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ka oke. Sun zo ya dauko dan wanshi. A gaba na aka wani faɗa. Kamar mi? Kawai da mutum ya ma fitsari a butar shayi. Sai kama yi da duka. Kuma ma ba butan sallah ba fa. Da ku sai mun da wannan faɗa. A to in dai wannan na ni za a ciniki da ni. Ba ni aka daka ba. Kawo 1000. Ba ni aka daka ba. Da ni za a ciniki na hika wayo. Kuma ba kuɗin ku. Wallahi kuma kuɗin ku. Ne kaɗai kyauta. Dan ce muku wace. Ai muna kaso mu. Kawaya. Sai ka ce za ka yi hoda. Yanzu bawan Allah da fi sabilillahi ko hoda za ka yi da shi ina makama take kana. Kai hakuri. Kana ganin mutum gaba ɗaya kamar. Ba ruwanka. Naji. Ni za ku gani da zan yi da shi. Kyauta zan ci ois. To, brother, sai ku same ni a gida. Kada ka lera kasa da shi. Ai, ka samu ma gida, brother. Ba ku ga yadda zan yi da shi yanzu nan zan ois. Wallahi na ga yadda za a cin uban Allah. Sweet. Ga henan. Ɗaukar ka zan yi, ɗaukar. Sweet.